gashi damuna ya fara. Ya kamata a nema yan bare ba ne ko ba ne yan bare ba. Bare ma. Ai ba mana mai gida. To ke yanzu in na bada da me zan bada bare ma. Yanzu abincin da kaɗan ma muke samu mu dafa. Atuwa da haka zan aje kin ta ce yadda ke me amfani shi. Lalle ma mai gida. Ni ke zan je in ma noma. Lalle da sake wallahi. Da sake wallahi. Za ka nemi kuɗin bare ba ka tashi ba ka nemi kuɗin bare ba. Tun kan dare ma. Gashi ke yadda Allah ya yanke ki da arha ba za ki je gona ba. Dan Allah ya yanke da arha kuma sai Allah ya ce muku ya yanke da arha in ma noma ba zan yi noma. Assalamu alaikum. What? Baban kwaɗayi. Assalamu alaikum. Ban da zuwa malam ba. Dan da zuwa abokina. Ya gari ne? Kai gari ba gashi muna cikin gari ana garare. Kai. Hajiya. Amma ba wannan bane. Abokina ya damana nan. Damana ba gashi ya sako kai. Kaga wani makeken gona da ne ma. Ai ba wasa ai. Barudu akwai ka da garaje. Ina kai ina iya noman makeken gwana. Barudu. Ina kai ina noma da yawa a bana a yanayin yadda muke din nan. Ina ai baka sani ba ai. Ai wato nake gaya ma wata ma kekiyar mata aka bani a kauye na taho da ita. Yanzu irin su biyu nake son kara. What? Matan ba. Zan je yanzu ba su a bayan gonan nan. Kawai to me amfanin su? Shine bayani. Ka zauna kai ka taciyar. Barudu. Da sai da su na ga wannan kaman ba ya ci. Kuma kira zaki da bibi ta ne. Ya baro da gurma ne da sa ido shi ko da cikin gidan. Ba gulma bane hajiya. To ina so ina kai ina magana da muharrama kai muharramar ka ce a'a matar ka ce gunwa ka zo gidan nan wajen ka. to da ni za ka yi magana kai ka tsaya kana ta kar barugu Na'am. Gaskiya shiga ikon Allah gaskiya itace yanzu yana wahala. Gawayin ma danyi ake samu. Kuma ba duk ba na son ku baka ne ka shigo min gida na sai ka dinka al'adun da ni da mijina ne Ba ka cewa ba an baka wata makekiyar mata ba sai da baka makekiyar mata to shikenan. uwana Shikenan. kuma mai gida yi muna ba kaunar zaman kai da su ne to muna ni da barudu kai da badudu ni dai noma dai ba zan yi ba Allah da ko a gidan ba na Shawara mai kyau. ma daura kai masha Allah A cika mata su full squad. gaba daya an je yan barba su kwat to barudu masha Allah to sai an jima Ka zauna mana. Ya kake hanzari ne? barudu ni ban gane maka ba wallahi Gaskiya gawayin ma danye yanzu suke kawowa daga Lagos. barudu Bari in taimaka. eh Fifita muku na ga kamar kudin abin A'a. ya ma hanyar mai gida ba suka yana da hankali ma barudu ai barudu ka tafi ba magana barudu ji baki abun magana faɗi ba a sa ka ba ya tafi